Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umma, a yau muna so mu nuna wa jama'a, musamman an sha tambayar mu yanda ake dawo da phone contact na lambobin ka zuwa sim card idan akan phone kai saving ɗin su ba tare da ka sha wahala kana ɗauko biro kana ta kwafa ba. Insha Allahu in aka bi da nutsuwa ba abu ne mai wahala ba. To yanzu zan nemo contact ɗina, to shikenan za ka shiga, idan ka shiga ga phone nan ga contact nan sai ka shiga contact, in ma dai ba ta nan kake so ka shiga ba za ka shiga ta ga contact ɗinka nan kowa yana da shi a wayarsa insha Allah. In ma zai baka wuya sai ka shiga ta wajen call ɗin, ga shi nan phone, ga shi nan contact, to shikenan idan ka shiga contact ga nan a ƙasa ya samu more, wasu kuma a sama zai sa musu irin biyan nan wacce za su shiga su ga more ɗin. To shikenan ni tunda na a ƙasa yake da shi zan gwada, ga shi nan ya sa mun more. Sai mu taho, wasu setting za su nema a ciki za su ga export ɗin nasu, ni ga shi nan import and export, to ga shi nan wasu kuma copy za su sa musu, ya danganta da turancin da suka yi ma, amma ni ga shi nan import and export. Idan ka shiga nan, to shikenan akan wane layi kake so kai kwafin, misali in a phone kake so kai kwafin su zuwa sim sai ka danna phone, in sim kake son kwafin su zuwa phone sai ka danna sim ɗin da kake son kwafi zuwa ɗayan sim ɗin. Misali zan iya haka, sim ɗina 1 ba lambobi amma a 2 akwai, sai in ce copy from sim 1 misali to 4, ko kuma misali to phone next, to ga sunayen nan wanda duka sai ka zaɓa, idan kake so sai ka saka select all, shi ma ba sai ka dawo kana wani wahala ba. So idan ka ga ya kama kwafi, to idan duni ka ga ba sai ka wani wuya ba, in duni kawai sai ka select all, da ka danna kwafi zai tafi yi maka kwafin nan akan phone. Misali ga shi to yana ga shi nan kwafi contact successful, kwafi 20 misali ko 1000 ne lambobinka za su yi ma kwafi zuwa contact. Idan kuma wasu kake so ka zaɓa, to shikenan sai ka zaɓa kai kwafin su zuwa inda kake so. Sannan kuma idan Gmail kake so ka yi kwafin ka, shi ma dai already nan inda ka shiga za ka shiga, ga shi nan ka shiga contact, ka shiga more, ka shiga export and import baya, in kuma naka da setting kake nema sai ka shiga ta setting. Shikenan sai ka sa copy from misali phone to ina Gmail, copy from sai ka sa next ɗina, ga shi nan phone ɗin ya ɗauke, sai ka sa me to Gmail, in ma zuwa memory card kake so kai kwafin sa ga shi nan, duk wanda ka zaɓa a nan zai kai maka kwafin. Shikenan bari in sa email ɗina, da ka danna zai sa ma, kaga da ai babu a phone, zai sa ma to daga ina kake so ka yi kwafin, daga phone ne ko yauwa daga wanne kake so ka kwafin. Misali ina so in kwafi lambobin mutum uku, shikenan na so ga wasu lambobi nan ma su nake so kawai in yi kwafin na da su inda nake so, to nan zan danna. To insha Allahu ku danna mana subscribing, ku ci gaba da bin mu da nutsuwa insha Allah, za mu ci gaba da kawo muku shirye wanda suke insha Allahu ƙayatattu wanda al'umma suke za su ƙaru da su sosai. To alhamdulillah mun gode, mun gode. Ku danna subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar sun yi.